ɗaliban makaranta. Gara a ƙara fahimtar ganewa. Ɗaliban makaranta. Gara a ƙara fahimtar ganewa. Ɗaliban makaranta gara a ƙara fahimtar ganewa. A tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta. Fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kulawa. Ɗaliban makaranta gara a ƙara fahimtar ganewa. A tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta. Fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kulawa. Rabu abun bauta sarki makaɗaici wanda shi ke mun baiwa kyauta. Baiwar waka ce tun da yanzu ina yin rera ta. Godiya jallalla rabu na gode masha Allah. Ɗaliban makaranta gara a ƙara fahimtar ganewa. A tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta. Fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kula. Rabunan kasalati gunshi rasulu ma'aiki ne gunka. Sanya da sahabbai dukkanin su sun so mai makka. Na sa halin sada rasulu ma'aiki mai makka. Na gode sarki Allah ka ban damar rirawa. GGSS Musawa ga wata wakata da na yi muku 'yan makaranta na sanya basirata. Ku tsaya ku karatu 'yan makaranta kar ku yi wauta. Na yi muku murna happy birthday 'yan mata. Ɗaliban makaranta gara a ƙara fahimtar ganewa. A tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta. Fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kula. Ture makaranta ce da ɗalibai masu fahimta ma. Ana fa karatu ɗaliban su ga su da himmama. Malamai sun gane ɗaliban su suna da himmama. Suna fa karatu alhamdulillah masha Allah. Makaranta ku gane ɗalibai nan ne fa wajen koyo. Ba a ilimi sam dai ku gane sai an yi koyo. Duk ku ƙara hazaƙa ɗalibai da basira kun koyo. Na yi maku murna Genius Kandi kun yi wayo. Ɗaliban makaranta gara a ƙara fahimtar ganewa. A tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta. Fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kula. GGSS makaranta ce da ake zance. A wajen makarantu na ga ɗaliban da sun yi zarce. Shugaba suka dace faransifal shi ne suka yi dace. Fatansa ɗaya ne a ce turai ce a gaba. A tsaya a fahimta GGSS Musawa kenan. Ɗalibai 'yan kirki malaman ku suna yau shi kenan. 23 ne happy birthday yau shi kenan. Kun yi shi karatu Genius Kandi kun yi wa. Ɗaliban makaranta gara a ƙara fahimtar ganewa. A tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta. Fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kula. Malamai ku fahimta ɗaliban ku suna yaba himmarku. Kun ba su karatu dukkaninsu suna yaba aikin ku. Makaranta ta ce ta yaba da irin aikin ku. Mun yi muku murna alhamdulillah yau masha Allah. Ku tsaya ku ji ni kan sunayen malamai ne zan sawa. Naga kowa da murna don haka ni su zan yosawa. Malam Yahaya Yusuf shi ne farkon sawa. Malam Mustapha Dalhat shi ma na yosawa. Ɗaliban makaranta gara a ƙara fahimtar ganewa. A tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta. Fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kula. Malam Ibrahim Bala ɗalibai sun ce sa. Malam
Abubakar Ibrahim Insa, sannan sai malam Aminu Haladu shi ma Insa. Malamai ku fahimta ɗaliban ku suna yin kishin ku. Engineers ɗin kandi sunayen ku a yanzu gansawa, ɗaliban yanke ne sunayensu a yanzu gansawa. Amina Lawai, Amina Umar na yusawa, Nafisa Sani Katike ita ma na yusawa. Ɗaliban makaranta kara a kara fahimtar ganewa, a tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta, fatan alkhairi Musawa Allahu ya kara kula. Aisha Lawal Safina Usman na yin murna, Fatuma ya Kusumaya Yusuf ta yin murna, Ruma Sa'o har su Bilki Safiya nuna murna, mun ji yan makaranta Maryam Nura murna. Abubakar na gani ta tana murna, Umma Salma Halilu ita ma ta yi murna, Bilki Safiyanu Khadija Ismail suna murna, ga babbar yarinya Rahmat Shafi'u na murna. Ɗaliban makaranta kara a kara fahimtar ganewa, a tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta, fatan alkhairi Musawa Allahu ya kara kula. Ɗalibai FB ban manta ba yanzu zan zuwa, baitukan naku da daɗi sai an yi zaunawa. Babbar yarinya Hajara Umar na yusawa, Rukayyatu Abdulmalik ita ma na yusawa. Sa'adiya Yusuf Mariya Yusuf na rerawa, Rahama Hakilu Rumasa Ibrahim Naisawa, Zainabi Yusuf Zainab Mustapha na yusawa, Safiya Hamza Safiya Ahmad na rerawa. Ɗaliban makaranta kara a kara fahimtar ganewa, a tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta, fatan alkhairi Musawa Allahu ya kara kula. Halimatu Bello Halimatu Shaibu na murna, na gano Amira Abdulmalik ita ma ta yi murna, Maryam Musa ita ma ta yi murna, Amina Mustapha na gano ɗalibai sun yi murna. Ɗaliban makaranta a nan gurin ne ni zan tsayawa, na yi maku murna Genius kandi kun zanawa, sai dai na ji wasu sun kira na in dawowa, in sanyo sunan malamai mata in jirawa. Ɗaliban makaranta kara a kara fahimtar ganewa, a tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta, fatan alkhairi Musawa Allahu ya kara kula. Malamai ku bude kunnuwanku a yanzu zan sawa, Malama Hawwa'u an tira hama ina sawa, Malama Zainab Malama Fadila ina sawa, Malama Habiba Malama Sa'adiya ne sawa. Fatan alkhairi GGSS na Musawa, na yi maku murna Genius kandi yan Musawa, makarantar ture muna alfahar yan Musawa, fatan alkhairi mai hula ne masha Allah. Ɗaliban makaranta kara a kara fahimtar ganewa, a tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta, fatan alkhairi Musawa Allahu ya kara kula. Ɗaliban makaranta gara fahimtar ganewa, a tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta, fatan alkhairi Musawa Allahu ya kara kulawa. Ɗaliban makaranta kara a kara fahimtar ganewa, a tsaya a karanta GGSS Musawa kyauta, fatan alkhairi Musawa Allahu ya kara kula.
fatan alkhairi Musawa Allahu ya ƙara kulawa.